Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan sabon bidiyo, da fatan kowa yana cikin ƙoshin rai da lafiya. Allah ya saka amin. A yau za mu yi bidiyo ne akan yadda za ka ɓoye lambanka a cikin group, wato group na chatting na WhatsApp. Idan ka ɓoye lambanka a cikin group, ba ta yanda wani wanda bai saving din layin ka baya ganka a cikin wannan group din, balantana har ya biyo ka private da yawa. Ko kuma zaka ga yan mata suna bin samari, ko kuma in ce samari suna bin yan mata daga cikin group zuwa private, suna ta damun su. To a yau za mu yi bidiyo ne akan wannan matsalan. To idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel din namu, kafin mu fara wannan aikin ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zabi all, ta yanda kowanne bidiyo muka dora za ka same sa. Idan kai hakan, da zarar mun dora bidiyo za a sanar da kai. To bari mu fara aikin. Idan ka shigo cikin WhatsApp ɗinka kamar yadda kake gani nawa gashi nan, sai ka zo ka wajen madannai guda uku nan. Wannan gurin madannai guda uku na zaka ga dot guda uku, sai ka taba gurin. Bayan ka taba gurin zai kawo maka wuri kamar haka. To idan ka taba gurin sai ka zo ka setting din nan inda aka rubuta setting, sai ka tabe sa. Bayan ka tabe sa zaka zo zaka ga abubuwa kamar haka, zai nuna masu account, su waye, chat da dai sauransu. To idan ka zo, abu na farko da zaka yi shine sai ka zo ka taba inda aka rubuta account din nan, waje mai alaman key din nan. Idan ka taba sa kamar haka, sai ka zo kuma ka ƙara taba wajen da aka rubuta privacy din nan, sai ka taba sa. Bayan ka taɓi privacy ka, sai ka zo ƙasa zaka ga groups, gashi nan groups kamar haka. Idan ka zo ka kan groups din sai ka taba sa. Kaga ni nawa everybody zai iya ganin abin nan line daga cikin group, ko ya biyo ni ta private. To idan ka shigo nan wurin sai ka taba ta wajen my contact din nan. Idan ka sa ta a my contact din nan, wannan na biyun kenan, in ka sa ta a my contact, to ba wanda zai ga line ka in dai ba saving yi ba. Kaga already kenan, wanda kuma zai ga line ka ya riga da yayi saving din line ka. Kaga wannan dama kai saving din line shi, sai wanda kai saving din line shi kai. Kaga kenan dama kai wannan kayan saving din line sa, zai ga wannan sakon naka da lambar naka da ka turo zai gani. Amma muddin idan mutum ba saving din line ka yayi ba, ko kuma ba kai saving line nasa ba, to ba zai ganka ba a cikin wannan group din. Zai neman duniya ba zai ganka ba zai ga wannan line naka a cikin group ba, balle biyo ka ta private, ko kuma ya biyo ki ta cikin private. To bayan ka gama sa shi a my contacts din nan, sai ka zo ka danna inda aka rubuta done din nan. Idan ka danna shi, shikenan successfully ka gama saitawa. Wannan aiki ne mai sauki, gashi nan dai. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon namu, ka danna mana alaman like, sannan ka yi sharing zuwa wasu group, domin wasu masu amfana da wannan bidiyon namu. Kamar yadda muka faɗa ba, idan baka danna mana subscribe ba, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all. Idan kai haka, daga tsarin mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Mun gode sosai da ziyartar shafinmu na YouTube.